Wallahi 'yan sandan jihar Bauchi ne da suke Central Market. To dai abin da aka mun din gaskiya ya fi kama da sawa aka yi saboda menene tun kan aka yi wajen sun jijji mun ciwo, sannan kuma da asuba da aka tashi na ce zan yi sallah suka ce ba zan yi ba, na ce lallai sai na yi sallah, shine suka mun wannan karyarya guda uku. To bayan haka da safe kuma suka sake mun wannan jina-jinan abin da ya tsararren abu ne. To menene dalilin da zai sa in kun kama mutum ku yi mishi wannan aikin? Me in ba wanda ya sa ku, ai ba zai taɓa yiwuwa haka ba. Har ga Allah ban san waye ba, amma kuma wannan abin bayan da a yi hankali ma ya ɗauki cewa ba sa su aka. A daidai lokacin da ya ji abin nan ya faru da Manjo, na yi masa magana ga yadda muka tattauna da shi, amma kafin ma hakan ta faru na so in masa magana akan dalilin cewa ya kiyaye, musamman yadda na ga wasu wayanda suke so, dan in ka ga masifa ta samu dan gwagwarmaya a arewacin Najeriya fa, wallahi azun wanda za su fara jawo maka to yan uwanka yan gwagwarmaya ne, ko kai ka jawo kanka ko kuma yan uwanka yan gwagwarmaya su jawo maka. Musamman yadda daga Aminu Jettawan ya kai hoton bawan Allah nan kwanakin baya, kuma na zo na ga Sifi shi ma ya kai hoton wannan bawan Allah a kwanakin baya, na tabbatar da cewa wannan so suke su ba da kafa wajen yadda za a je a ci kuma wannan bawan Allah. To kuma ba komai bane ya jawo, saboda Sifi a yanzu dai a arewacin Najeriya a cikin yara matasa idan ka cire fitaccen dan gwagwarmaya wanda yake faɗan gaskiya kuma wanda yake faɗa da zaluncin ko a mutu ko a kashe shi, shine Sifi. Dan Sifi da zai canja, da tun a baya zai canja. Sifi ya shiga fursun, ya yi zama da shi da Kibanna, wanda mun ga kwaya ɗayan ma ya fito ya karyata, a nan ake gane namiji, wanda mun ga sauran da aka kama su ma, musamman shi ɗayan daga nan ma ya watsar da abinsa ya zo yana maula, ko kuma ce dalilin maula aka kama shi. To shi kuma Manjo ya dake akan gwagwarmayarsa, musamman shi da Kibanna, amma a cikin sati ɗaya tsakaninsu da wuce kwana 10 ba, dukkan sai da aka yi musu hari. Musamman shi a Kibanna, sannan kuma ka zo aka sami a Manjo a yanzu. Shi ma Kibanna haka kwanakin ba a kai mai hari a gidan gonarsa, ya samu ya tsallake wajen su mutane su da yawa suka ribace shi, ya samu ya tsallake bayan ya ji yayo shiri, sannan kuma suka gudu. Amma duk da haka sun tafi da wayoyinsa gabaki daya. Kuma dab da lokacin da za a fara siyasa, dole ne mutane mu ta ƙara tashi, mu ƙara jajircewa akan wa'annan azzaluman da suke markan mu kuma suke kashe mu. Ba za mu taɓa barin su ba, kuma sannan ba za mu taɓa yin shiru ba, dole za mu kawo kansu. Amma muna so ku gane cewa duk abin da za ku yi, duk abin da za ku yi bayan Allah nan, ku tabbatar da cewa fa in har kun kawar da mutum ɗaya a cikinsu, to akwai iri-irinsa 10 ko kuma 1000. Akwai iri-irinsa 1000 wanda za su fito kuma su zame muku ƙayar baya, ƙayar wuya, ku rasa yadda za ku yi da su. Ba wannan na zo yi ba. Abu na farko, sun kama Sifi sun daddake shi sun gurɗa shi. Kuma sannan ya buƙaci ya yi sallah, sun hana shi yin sallah. Kuma bai kamata a ce a majoratin arewacin Najeriya gabaki ɗaya ba, a ce wai in ka shiga sel ba magana ka yi sallah. Ba magana ka yi sallah, kai da sallah sai dai in ka fito. Wannan ba inda aka ce a faɗi haka. Na tabbatar da cewa yanda muke arewacin Najeriya majoratin musulmi ne, ya kamata a ce an fitar da sel, wadataccen sel. Sannan kuma idan lokacin sallah yayi, a ba mutane dama ko a cikin sel ne, kamar yanda sijin wato station na Larabawa ke, na kasashen Larabawa ke, wanda duk inda ka shiga za a baka dama kai sallah, kai alwala, ga wani wadataccen waje za a baka komai kai sallah kai ibada, ka ba za ta taba hana ka ba. Dukkan kasashen Larabawa nan in ka je, in aka ce ma lokacin sallah yayi, dole za a bar kai sallah, sau ma za ku yi, ko da ba za a cire ku ba, a cikin an ware komai da komai akwai. Musamman kai kama tun daga Sudan, ka kama Masar, ka kama sauran kasashen Larabawa nan gabaki dai haka ne, amma ban san Libya ba gaskiya. To ya kamata a ce mu da muke da ƙarfi, musamman su Bauchi, su Kano, su Maiduguri da waye, ya kamata a ce shugabannin mu, ko kuma in ce waɗanda suke mulkan mu, in dai da sunan musulunci ne, bai kamata a ce in ka shiga sal ba maganar sallah ba. Ba maganar sallah, ba maganar tsarki, ba maganar komai, haka kawai zaka fito a ƙasa ta majoratin musulmi. Ya kamata a musu masallaci, ko ba za a musu masallaci ba, a musu famfuna na sallah, su yi sallah, a basu lokaci su yi sallah, a yi katon sel, a ba da bangare daban. In har malamanmu kuna kira a yi sallah, a rike sallah, a yi komai, to ya kamata ku jiyo hankalinku akan sijin. Wato station ban magana fursun akwai dama a yi sallah, amma station dai ya kamata ku tsaurara matakai, tunda shi ma nan ma wajen bauta ne, ita kuma sallah ko a wani irin hali zaka iya yin ta. Wannan magana ce ta gaskiya, kuma muna so mu tabbatar muku da cewa Manjo, ko da kun kai shi ko kun masa wulakanci, ko kuma kun hana shi, ko kuma kun hana shi magana, to akwai iri-irinsa sun fi 100. Sannan kuma mun tabbatar da Manjo
gwagwarmaya za ta sa ya yi shiru da tun a baya yi shiru. Saboda haka za mu kasa kuma za mu tsare kuma za mu ci gaba da dafa musu, musamman suke bana da su Manjo sai inda halin mu ya kare. Kuma za mu ci gaba da binciko gaskiya muna faɗanta, kuma muna binciko ƙarya muna faɗanta, ko da ku za ta yi sanadin rayuwar mu mun tabbatar da cewa kan hanya mai kyau muke. Saboda haka a ci gaba